tana jini. Gata waka ba sa ka gani. An ce a san ki ba ni gani. Ni ma san ka ba ni gani. Tabbataccen al'amari soyayyar zamani na shige tarkon so waiwaye zai fi gani. Tabbataccen al'amari soyayyar zamani na shige tarkon so waiwaye zai fi gani. Waye zai fi gani. An yi faɗin so ne madara, ke kika zaman kadara, babu ke ma za ni jira, zuciyata ta haƙura, duka mata kai shara, ke ce ni za ni jira, ko daɗi ko fatara, tunda ni dai na tara, kudin auren ki. Kai ne na farko kai ne na ƙarshe kai ka zamo min kankat. Kowa ya gani sai ya tuno ka dan min ya kamakat. Bancin abinci na kasa bacci so yayi min nat. Dukkan samari ba sa sare kai ka zamo kankat. Kwana gidan mu ya gundure ni zo kai min rumfa. Kai min rumfa. Kai ne ka zamo zaɓe na ni na yarda. Mu mai sona aure za mu yi shi, lokaci ne muke jira kowa da nashi, ni ma zan cika buri.